Adamu ya shiga hatsari sakamakon faɗuwar da ya yi daga kan mashin. A sa'ilin da ke ƙoƙarin ganin cewa ya guje wannan naman daji, sai ya iski mutumin daji a bayansa, wanda har haka ta sace. In yi kura wannan mutumin daji ido, ya nuna shi da bindiga. Kuma sai ga alamun akwai wani abu a hannunsa. Mutumin dajin ya fuskanci cewa ya ga abin da yake so ya kama. In kai hannu shi kuma ya rike hannunsa. Sa'an nan daga ƙarshe kuma ya sadaukar mai da wannan abin a gare shi. Wannan na ɗaya daga cikin darasi na rayuwa, wanda in ba manta malamai sun sha faɗa mana cewa abin da yake naka ne to naka ne fa duk rintsi sai ya zama naka. Daga ƙarshe dai wannan abu ya zama